kasan mata da kishi na'am ai haka yake ko sai na ce mata sakina tace ina kaunar ki sakina ba sai ta rikice ba ba ta dauka wai wata ce sai wata ai sakina dole so sakina tace haba nace ai yasriba nake nufi bata gane ba sai ta to madinatu manzon Allah sallallahu sakina ai nutsuwa kenan ai nutsuwa kenan nutsuwa duniya tana wannan gurin sallallahu alaihi wasallam zaka ko tafiyar sa a tsatsa take sosai kuwa ga birni ai kaga masu kudi na'am duk yadda mutun ya kai da yawon duniya in ya je wannan gurin sai ka yi masa kallo ka gano cewar ya zama fagidaji wato musu ya ashe duk wanda ya je wajen nan sai ya zama dan kawai gurin da wanda yafi kowa kima a gurin Allah yake a kwance a gurin shine rasulullah sallallahu alaihi wasallam nutsuwar Allah a kowa qur'ani Allah ya ce ya saukar da nutsuwa ne akan annabi a zuciyar annabi ai shi yasa da muka je gaba daya muka zama yan Allah sai ka ce min da wakan nan na'am ya bahe sallallahu alaihi wasallam ya bahe sallallahu alaihi wasallam madina sallallahu alayka wa sallam ya tahe sallallahu alayka wa sallam ya tahe sallallahu alayka wa sallam ya tahe sallallahu alayka wa sallam kamar da lafiya ko kamar babu jikina Madina zan je ko kuma har na je abina da so da wanda na so wane ne gabana gidan ka zan je ko kuma gun ka shugabana dabar zan sako Allah wanda guda daya alhayy ko ina da kai kai babu ko dai ya rabu dan alakar ka da shugaban gaba dai ka bani yadda zan wa masoyi har ya fi dai dai ya tahe sallallahu alaika wa sallam ya tahe sallallahu alaika wa sallam salli rabbi thumma sallim ala al habibi maulaka al karim wa azam abdul karim karban zuwa ga wanda kake tare ku rabbi ka sake ji da shi dadi sanda wayi zabi wani kayan abarwa jirgi mota bata iya ba wani hasken abarwa amina jiguri luba da shi ba wani dattijo saurayi sai babba abdul baba ya allah ka sake ba su kusantin da ba sani ba tahe sallallahu alaika wa sallam ya tahe sallallahu alaika wa sallam kaji masu zance din kan na fara fada idan suna batun girman shi Alita ya cinye ko ina kuma shine kadai da gada indai ka so shi kai masa hidima za ka rabauta soyayya ta sanake ta zumudi ba ta nadiba rannan sidi ya ce zo ka ji ai za ka ba da wai ba ban aune ba sai waya kan tafiyar ba a daɗe ba daga maman Amir Fadila Hajiya Aisha babba ya tahe sallallahu alaika wa sallam ya tahe sallallahu alaika wa sallam abun a tashi babu ya sai na ganna ɗaya ba dan saida arafa da mutu tauba lakin sunana Aisha filon kure mahabba dan saidi Umar Faruk Siddiq baba na hanyu
kafar nan tana bushara kamshi da sanyi sanyi nake ji yana diyara babu salam kofar da ake shiga ziyara shigo na gas da kai asibiti ma ganin larura sallallahu alaika wa sallam ya mahe sallallahu alaika wa sallam Allah ka kare ba maiki ko na girma ya Allah ka sake bashi sata biye da kima ya Allah ka tire shi murya ta na ji shi rima ya Allah don faruk don sitti banda dama na gaishe da shugaba da kashina jini da fata na gaishe da annabi da mahaifi mahaifiyata na gaishe da yan daya da masoyan nan nasa fata na gaishe da kai kade ka ciro mu daga wahalta sallallahu alaika wa sallam ya tahe sallallahu alaika wa sallam salamu sallamar soyayya gare ka sarki salamu sallamar ban girma ta masu mulki salamu sallama ga mayakin Allah sadauki salamu sallama ga gudanai marar shariki salamu sallama ga akwai mai akwai da babu salamu sallama ga ruwan rayuwa da rabbu salamu sallama ga na Allahil muhibbu salamu sallama ga mafikan bai tabibu salamu sallama ga rufun rahimu salamu sallama ga mawankin dauda gare mu salamu sallama ga masoyi mai yaya gammu salamu sallama ga ruwan da ilmu salamu sallama ga masoyin Allah ta'ala salamu sallama ga ubban masu tsayi da sanda salamu sallama ga na farko farko a daula salamu sallama ga tabarkin tsira da fadla salamu sallama ga kusanci mai da nisa salamu sallama ga mutsatse mai ji da amsa salamu sallama ga mafikin mani da Musa Habibu sallamar ga gudanai mun kasa amsa he sallallahu alaika wa sallam ya he sallallahu alaika wa sallam dalil malhuda da kai ne aka buɗe rayuwa ta ya na gaban sani ana ce mana wai za mu wahalta ya na saman isa na ce musu koda za mu siyata na rantse da kai da Allah soyayya ba ajeta ya mai amsa sannu mai maka sannu ne gaziyayye na zo har gidanka zan tafi kauyen akawe o yanzu in na je kuma zan dawo biyayye ya mai raye rayuwa ni bawan ka ne tawaye sallallahu alaika wa sallam ya tahe sallallahu alaika wa sallam ka zo ka dan alacci daga kai to babu kowa in na bi ka dan akwai ka wanin ka ya zama gawa ko bance ba kai nake so ka zamo gare ni nawa zan koma ka bani kai ka fi kowa kyauta da baiwa mula inna bar madina mai amfanin jikina mula da ka bar ni nan nayi ma soyayya da kauna ni baranka ne ka tsaya mun sifa da suna sallallahu alaika amsa dan fadima tirana tahe sallallahu alaika wa sallam ya tahe sallallahu alaika wa sallam dan sunanka wanda Allah ya daga saman na bayi dan bautar sa wanda kai wata jinkan ka zo kake yi dan garin da kai na kyauta a wurin Allah waye
abin da ya sani da kai masoyi alhamdulillah na gode da yadda kai ni ka kula da dan maiki jarmai sharifi sani da dukan masu san rasul abin da kama bare ni amsu mustafa sibika na mai Sallallahu alaihi wa sallam.